A wannan bidiyon za ga wani hoton Fati Washa da ya ta yawo a yanar gizo, inda mutane da dama suka ta cece-kuce suke ta Allah wadai da sakin irin wannan hoton da ya nuna shape ɗin ƙirjinta. Sannan kuma za ku ga wani bidiyo na wata budurwa wadda take kuka akan tayar da Naira 1,500. So a sha kallo lafiya. Sunana Prince Kamal, zan riga ɗora sababbin videos masu ilmantarwa, masu faɗakarwa. Don haka zan so idan wannan ne karo naka na farko a wannan channel ɗin, ka danna subscribe, ka danna ƙarar sanarwa, domin a duk lokacin da ɗora wani sabon video za ka same shi kai tsaye. Wa ya rasu? Kuɗina na aji a aljihu wajen lokacin da na gaishe ba. An nawa ne? Wallahi 1,500. Sadiya Dosa, don Allah yanzu akan 1,500 kike kuka? Ba zan yi kuka ba 1,500 ba Don Allah in dai 1,500 ne Sadiya. Don Allah don Annabi Sadiya in dai akan. Hey! If you don't carry this thing, carry am. Hey! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh! Hello? You don't know about it, and now your house, you see blood, you know, call people talk. The first thing you do, Ogaima, in ka zo kana building ka ga abu, you have to bude ka gani. Nan bi da shi da safi haka nan ya ce bai san da komai ba. In ka ganin da ya cover nan, yawa gaba daya an ce ya ce ba komai. Okay, ya san abu. Ya ce ba komai. Ya sani. Duk da yake ba jaruman Kannywood mata kaɗai ke sakin irin wannan hotuna a yanar gizo ba, amma ni a nawa ra'ayi ina da kyau jaruman Kannywood musamman mata kusan cewa wannan yana da ɗaya daga cikin irin abubuwan da yasa ake zagin ku, ake cewa ba ku da tarbiyya ko kuma ku 'yan iska ne. Don haka ko ba don masu zagin ku ba, ya kamata ku kiyaye da sakin irin wannan hotuna matsayin ku na jarumai. Sunanka? Jamilu? Kana zuwa makaranta? Aji nawa kake? Aji 5? Mamanka da babanka suna da rai? Me yasa ka zaɓi sana'an goge takalmi? Kana jin daɗin yin sana'an ne? Yi magana mana. Kana jin daɗi? Yanzu a rana kana yin kamar nawa? 300? Sai ka je ka kai gida? Amma dai kana zuwa makaranta ko? Allah ya taimaka.